Misali na kuka da teema yola ne har ta kawo ta Kano. A titi na ganta za ta tafi na ce a'a ɗa na kowa ne shine na kawo ta na. ƙarya kake. A titi. Sai kin teema yola mai sana'a ce a titi to kuma gidan yana kuka da har kawo ta Kano. A gidanmu yake gadi. Mai gadi ta yi sana'a. Sai kai na fuskanci makaranci ne kuma wallahi ba karatu ne. Ni abun kunya gaba na bashi ba baya ba da gaske nake yin sa duk abin da zan bibi nake yi. Yau Kai Allah ya shirye ka mai sana'a. Sarki Ali. Akwai labari ke da. To, kwarai kuwa akwai labari don ku labarin wallahi shi ba mai daɗin ji ba ne. To, me ya faru? Kada ka ga yadda mai sana'a ya fusata akan faɗansa da gidan teema yola. Ya fusata akan me? Gaskiya, saboda mai ta kai ta kawo sila junan su gori ne akan cewa shi na cewa a titi suka haɗe kawo ta Kano ita kuma tana cewa shi ne mai gadi gidansu. Kada ka so dai ka ji wannan labarin. Ka gane karka zama kanka Alhaji Sani. To ba da ma sarki Allah so dai a ce a yi maganin wannan matsala saboda ka ta zama babbar rigima za su haɗa shi wata matsala. Kawai ne ya zama abin da zai dame ka. Kawai dai abin da kake so da kai duk wani motsi da ka ci labari ka zo ka sanar da ni.